Maza. Kai kan baka gajiya da wasan yara ne? Yanzu na tsufa ne kuma da saurana. Ka tsufa mana. To ai ko na tsufa ai wannan bawan Allah Alhaji Abdulrahman. Buka tabba? Okay. Shugaban matasan nan. Shugaban matasan nan. Ina jin labarin sa. Shekara yakan fidda gasan ƙwallon kafa saboda ƙarin dankon haɗin kan matasa. Asan mutum ne mai son zaman lafiya. Sosai ma. To shine muka ce bari mu je mu dan kasan mu ƴan youngsters yau nan dole ne. Maza. Tare da Tina sannan kuka haɗu ne? Wane da? Kwatsan football college football nan. Da su ne amma fa sun famu zafi fa. Allah maza. Ai sun ɗauki halin shi mutumin din ne. Allah ko? Don ina jin labarin mutumin mumini ne sannan yana da dattaku. Yana gashi shekaru. Shi kan ko ta ina ne kace mutum ne kamar Sardauna. Wallahi tallahi ai mutum ne kamar Sardauna. Ni kan ina ta ji ana ce Sardauna ina so ka gaya min menene dalili menene ma'anar Sardauna. Kai baka san ma'anar Sardauna ba? Wallahi ban sani ba. Bayan aka ce ma mutum Sardauna ne ko? Gane mutum ne haziki, gane ko mai son zaman lafiya ne ko son ne ga matasa kansu ya haɗu suna zaman lafiya ba faɗa ba cece kuce ba yawon banza da abubuwa na rashin ji ga matasa haka yake so ya ganto duk wanda kaga yana son haka to shine ake nufi da mutum Sardauna kenan Sardaunan matasa kenan ai mutumin nan sai a hankali kawai. Lalle Alhaji Buba Kwacan nan ya amsa sunansa. Kai. Dan halak ne. Sosai ma. Gaskiya mu ya kamata a yi mu. Abokina, mu koma mu je mu shirya mu jaye. Wasan da ya riga zo karshe? Ya riga zo karshe. Yanzu ma ana so za a buga final ne tsakanin Kwacan Football Club da kuma Tatin Squad. Hai da suka same mu ba kaɗan suka mana ba na gaya maka. To maza yanzu sai in Allah ya kai mu shekara mai zuwa kenan. Allah ya kai mu amma gaskiya anya abokina amma gaskiya na da ai ina baka labari ba a bakin bawon Allah nan na fara jin magana Alhaji Abdulrahman Buba Kwacan Allah don ina gaya ma alherin da yake kai ba ma ga filin ball ba masallatai fenti in watan azumin nan ba magana abokina sai mun je kawai amma ba ya kamata in je kalli Abdulrahman Buba Kwacan